To tabbatar kai ba baka da daraja, ina gaya muku. Don haka ga kan dai ka sakawa. Asa. To ai tuna mani haka ai. Yawa. Idan dai ka in ka haudawa sai ka ci in ka haudawa to ka ci ka dai to ka ga ne kenan ka haudawa kuma babu abin ya ka ga ne ka dai gama da ka kawo gari da kai ne zai faduwa yawa ana magana Allah zaba kana magana ta Allah kiyaye kwaro da wulaya shagwa ta nutsin ma yawa yawa shagwa ta dutsen mari in kai halba ka kai bugu ka dan zanki dake kafar ka zanki zuwa ne dai ka ba ta baya karhi eh dan dan yawa yawa a kwaro ya samu yawa a rika cewa waza muna eh a rika cewa waza ko wani ne zai ci a waza yawa dadi na da hajan kayan Allah da ko ba ba da mota bare nan za a ba da mashin kwaro hari za ka mai gida za ka mai gida da rai Wallahi akai ƙaro hari. Wallahi. Wallahi. Ba yawa kai ka ba su kai. Kai Allah ba su.